mai wannan tambayar abinda yake tambaya an ce ya halatta ga namiji musulmi ya auri mace ahlul kitabi, to idan ta ɗauki ciki Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ranta, ya za a yi jana'izarta? Babu shakka wannan tambaya ce babba kuma mai nauyi, sai dai na taba karanta fatawa ta Sheikhul Islam ga tambaya mai kama da wannan. Mace ahlul kitabi ta auri namiji musulmi, idan ta mutu ya za a turbuɗe ta? Idan an kai ta makabartar coci an turbuɗe, to an turbuɗe ta da ɗan musulmi a cikin makabartar coci ko? Idan an turbuɗe ta makabartar musulmi kuma an turbuɗe Kirista cikin makabartar musulmi, to kenan ya za a yi? To a nan milla ta musulunci ta fi kowace milla ƙarfi, bai ma'ana tafarki na musulunci ya fi kowane tafarki ƙarfi. Ga musulmi cikin cikinta, sa'annan ita ga ta Kirista, to za a yi amfani da ɗan da ke cikin cikinta na musulmi a turbuɗi ta cikin makabartar musulmi. Sai dai idan za a turbuɗe ta, ana juyar da fuskokin musulmi su fuskanci alƙibla ko? To ita za a sa fuskar ta ba alƙibla baya. Idan fuskar ta ba alƙibla baya, kenan fuskar ɗan da ke cikin cikinta ita kuma za ta dibi alƙibla. Sai wannan ya kasance shi ɗan musulmi yana dibe alƙibla, ita kuma ta ba alƙibla baya. Ma dama dai ɗan ya kasance mai cikakkiyar halitta a cikin cikinta, wanda yake an busa mai rai, wanda yake ya wuce watanni 4 ko? So wannan iyakaci abin da na karanta game da shi kenan. Tambaya ta biyu kuma